Idan har ka san baka amfani da AI tool ɗin nan da ake kira Google Gemini, to ya kamata kai gaggawa ɗauko shi a cikin wayarka, ko ka shiga ta Chrome domin ka shige shi a matsayin website ka fara amfani da shi. Domin kuwa a cikin wannan bidiyon zan nuna maka wasu features da Google Gemini yake da su wanda sauran AI tools ba su da su, wanda za su sa ka ringa mamakin ma wai ta yaya aka yi ma baka ɗauko wannan application ko website na wannan Google Gemini ɗin ba. Don haka a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi amfani da Gemini AI wajen yin ayyuka cikin sauƙi, kuma ayyuka masu ban mamaki da burgewa. Suna Nura Ma'azzam nike da wannan channel ɗin ta Tech with Nura, kuma ina koyar da abubuwan da suka shafi harkar artificial intelligence, smartphone tips, computer tips da dukkan abin da ya shafi harkar technology. Don haka ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shirye da zarar na ɗora su cikin bidiyo na, sannan ku yi liking bidiyon ku kuma sharing wa 'yan uwa don su amfana. Don haka kai tsaye yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon domin mu gani za mu yi amfani da wannan AI tool ɗin na Gemini, wanda yana ɗaya daga cikin tool na AI wanda yake gaba-gaba a duniyar AI. Na haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. To jama'a, kai tsaye yanzu za mu ji wannan website na Google Gemini domin mu ga yadda yake aiki. So da fari za mu fara zuwa Chrome ɗinmu, sai mu yi searching Google Gemini. Google Gemini gashi na ya fito, sai mu danna. So bayan mun danna ya buɗe mana na farkon, za mu shiga Google Gemini sai mu clicking akan shi. Kamar yadda kuke gani gashi na yanzu ya buɗe mana, wannan shine interface na site ɗin. So yanzu alal misali, abin da ya bambanta shi da sauran AI tools kamar ChatGPT, kamar DeepSeek da kuma Meta AI shine shi Google Gemini zaka iya ɗaukan hoto ka tura domin ya baka details, ya baka bayanai na wannan hoton da ka tura masa. Sannan zaka iya ɗauka screenshot daga gallery ɗin wayarka ka tura masa domin shi ma ya baka bayanai akan wannan screenshot ɗin da ka tura masa. Sannan zaka iya yin recording ka tambaye shi ya maka bayani akan abin da kake so ya maka bayani. Google Gemini yana da wannan. Yanzu in na ga dama zan iya danna wannan alamar mic ɗin. In na danna ta sai in ce mai yi min bayani akan wani abu amma da Hausa. So da Turanci zan mai in ce min explanation amma da Hausa. So dan dai yanzu ni ma ina recording ba zai iya yi ba, ba zai bar ni nayi ba. Amma da kun danna kuka yi recording, misali ka ce mai please Google Gemini explain to me more about what the meaning of content creation. So zai buɗa maka content creation da Hausa, sai ka ce mai but explain to me in Hausa, to zai buɗa maka bayanin da Hausa shine kaza da kaza da kaza, duk ka karanta ka ga abin da kake so ka gani, kuma Hausa mai kyau, ba wai Hausa irin wanda zaka kasa gane me ake nufi ba. Hausa sosai kaman kana magana da dan uwanka Bahaushe, haka zai maka bayani. So yanzu alal misali, in muka zo nan wajejen alamar plus ɗin nan, so sai mu danna ta. So yanzu alal misali, bari mu ba ku misali. Yanzu misali, idan muna so mu ɗauki hoton wannan abin, bari ku gani. Yanzu misali, idan muka zo nan muka yi snapping wannan abin, so sai mu danna attach. So kun ga yanzu hoton ya bayyana a jiki, to sai in danna proceed. Ina dannawa yanzu zai bani bayani akan wannan hoton da na tura kai tsaye. Kun ga ce okay, I see a table showing estimate of revenue for the head 100 taxes for local government in 2007. The list various types of taxes and the estimated amount, although most of YY. So zai maka bayani akan duk abin da ka bashi. Ya mun bayani akan wannan abin da na dauka kai tsaye. To yanzu idan misali kuma ina so in tura masa screenshot ya mun bayani akan sa, so abin da zan yi shine zan zo galerin wayata. Yanzu misali kamar wannan posting din nan na alijita, so sai in zo in yi proceeding. So in ne proceeding, bari ku ga abin da zai ce min. Kun ga ya ce min the image shown a quote attributed to Alijita, a well-known Hausa musician. The quote in Hausa language and is framed with quotation marks above image of Alijita. BBC News Hausa Igbo is visible, suggesting this might be from an interview or picture by them. Why? So gashi ma ya gaya min me a jiki. Na kusan daina waka dan ina son zama ɗaya daga cikin wanda suka fi shahara wajen karanta Qur'ani. To sai da ma ya fassara mun, kuma shi ya maida min shin turanci, yace
Here is a translation of the quote into English. I am close to stopping singing because I want to become one of the most famous in reciting the Quran. Kun gani? So kun ga kai tsaye ya bani bayani akan hoton da na tura masa. Da haka yanzu in misali na ɗauki screenshot na wani abu na takarda kamar na takardar karatu, ina son screenshot ɗin nan ya koma rubutu. To da na ɗora ina ɗorawa kawai sai in ce mai ya mun converting ɗin wannan screenshot ɗin into text. Wai mun converting hoton da na tura min na screenshot into text. To duka zai maida min shi text. In ya maida min shi text ni kuma zan iya kwafar wannan text ɗin. In ne copying ɗinsa to zan iya zuwa kuma WPS sai na mai da shi a matsayin document. Kun fahimce ni? To da haka wannan shine dabarar da ake yi da Google Gemini wajen yin ayyuka cikin sauƙi. Cikin sauƙi tun da dama shi amfani AI kenan ya zo ne don ya sauƙaƙe mana ayyukan da a da sai mun sha wahala kafin mu yi su. So yanzu za mu yi amfani da su in a smart way a cikin ƙanƙanin lokaci mu salba kowace irin matsala muke so. Shi yasa aka kira sa artificial intelligence. Na'ura ce amma mai ƙirƙirarriyar fasaha da aka sa mata wannan fasaha aka ƙirƙira aka sa mata ta yadda za ta yi mana dukkanin irin ayyukan da muke so. Wannan shine ƙarshen bidiyon yan uwa. Kar ku manta ku yi liking bidiyon sannan ku subscribe kuma ku share dan yan uwa su gani su ma su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.